Ya gida? Lafiya kalau. Na san abin da ke tafi da ku. Kun zo ne kuma ku samu wani labarin daga gare ni. Haka ne Umar, amma dan Allah me yake faruwa? Wallahi ban san abin da ke faruwa ba. Abin da kawai na sani shine ya gaya min cewa ba ma ya san jin magana ci gaba daya. Kuma ba ma ya san jin dukkan wani abu da ya shafe ki. To amma Umar, kai abokin sa ne. Idan bai faɗa maka wani abu ba, kai me ka fahimta game da wannan? Allah ban fahimci komai ba. Domin da muka koma gida ko cikin gidan bai shiga ba da yake ɗakin sa a waje ki ɗaki kawai shiga ya kwanta. Na ƙoƙarin ya san da ni ko me yake faruwa amma bai san da ni ba. Ko ma me da gaskiya ya dame sosai dan tunda nake da shi ban taɓa ganin dama irin wanda ya shiga baya ba. Umar ka san ina son Mahmud sosai. Wani shawara zaka ba da game da lamarin nan? To, na farko ki kwantar da hankalin ki koma gida. Na biyu kuma ki bani kwana uku zan binciko miki ko menene. Gaskiya a cikin abokan nan babu wanda zai iya yi. Ita farƙaya. Umar, mun gode sai an jima. Me kike nufi da ba za ki iya yin ko ɗaya ba? Ya za ki yi to? Gidan su Mahmud zamu je. Haba Sumayya, kada hankalinki ya gushe mana. Kin manta abin da ya faru da mu wancan karan da muka je gidansu? Ba zai faru ba yanzu insha Allah. A'a Sumayya, mahaifiyarki ce fa a asibiti an sallame ta ana jiran kuɗi. Amma ke kuma hankalinki yana kan saurayi ko? Rukayya. Ina so in gama abu ne saboda dalilai guda biyu. Na farko kin riga kin sani. Na biyu kuma saboda shi zai bada kuɗin da za a sallame mu a asibiti. Sannan kuma kamar yadda kika faɗa, idan wani abu ya ji ko kuma ya gani wanda ba shi bane haka kinga sai mu samu damar yi masa bayani yadda zai fahimta ko in ga zamu dawo da abu biyu kenan da Mahmud da kuma kudin asibiti idan kuma kina da wata hanya sai ki faɗa min yadda zamu yi samu. A'a Sumayya, ke ma kin san da ina da ita ai da yanzu kuna gida. Mu je din kawai. Wai, Allah ya kiyaye. wai ki Salma ne? Ba sani. Ya ce musu na zuwa. Amsa na zo nema. Me dai maka? Ka faɗa mu. Ki fice mu daga daki. Ni ma na fi so na fice. Domin na san bai dace na shigo ɗakin ka ba. Amma Mahmud ka dubi girman Allah. Ka faɗa min laifin me na maka. Me yasa kai watsi da ni? Me ka ji ko ka gani a kaina da yasa kake min haka? Ko kuma ka canza ra'ayi ne a kaina? Na ci sa'a sanin ke da kike. Ba a lalle kamar da kika bayyana a gare ni. Ba na son ki, ba na kaunar ki. Kuma ina roƙon Allah ya shiga tsakanina da fasika. Ke? Ba na gaya miki cewa kan ganin kafanki kusa da ɗana ba? Kika biyo shi har gida? Ana gaya min zuciya na ya bani cewa ke ce. Ki biyo ɗana har cikin gida. Ka zama dan iska haka? Ka dauko mace har gida ko tsoron Allah baka ji? Ka kawo ta har cikin daki? Wai ku kuna fira da rana? Wallahi ba hira muke yi ba. Korata ne kike ka shigo. Don ba na kaunata kuma ba na son ta. Mahmud ka faɗa min dan Allah. Ya faɗa miki me? Za ki fita ko sai ranki ya bace. Ba ki ba.